Fufukar da Aminu je tabo yayi suna da yawa. Yayi wasu waƙoƙi na cin mutunci da zagin shugaban ƙasar Nijar. Yadda mutane suka yi mamakin Dauda Kautu da rara yadda ya kai wa Bazum ziyara. Yadda wasu kuma suke Allah wadare da abubuwan da Aminu je tabo yake yi. Masu sauraro da ku biyo mu don jin cikakkun rahotannin kan yadda Aminu je tabo ya shiga hannun wato hukumar EFCC. Yayin da Aminu je tabo ya shiga hannun hukumar EFCC. Yayin da mutane suke Allah wadare da wannan gwamnan wato Bazum. Yayin da suke cewa duk abubuwan da Aminu je tabo yayi dama kallonsa kawai ake yi. Yayin da Aminu je tabo ya kai wa gidansa ziyara tare da mahaifiyarsa. A kokarin fitowarsa daga cikin gida wato wasu hukuma suka kama shi suka sa shi a mota. Har yanzu dai ana nan ana bincike ba a san wata hukuma ce ta kama Aminu je tabo ba. Yayin da shugaban ƙasar Nijar wato Bazum. Ya bada makudan kudade akan duk wanda ya ga Aminu je tabo. Hukuma ta kama Aminu je tabo da laifuffuka da dama akan wasu waƙoƙi da yake na cin mutunci. Yayin da ya dawo kan wato shugaban ƙasar Nijar wato Bazum yake yi wa shugaban ƙasar Nijar wasu irin zagi da cin mutunci na tsaman nama. Yayin da Dauda Kautu da rara ya zuba makudan kudade akan duk wanda ya ga Aminu je tabo. Aminu je tabo kuwa ya kai ziyara ga iyayensa da kuma iyalansa wato matarsa kenan. Kuma sai karin fitowarsa daga cikin gida aka samu wasu hukuma suka je suka ɗauke shi har kofar gida. Yayin da shugaban ƙasar Nijar ya ji daɗin abubuwan da wato aka ɗauke wannan wato mawaƙi Aminu je tabo. Dauda Kautu da rara kuwa ya sa wasu kuɗaɗe akan duk wanda ya ga Aminu je tabo. Yanzu kuma hukumar ta kama Aminu je tabo da cin mutuncin wato shugaban ƙasar Nijar. Masu sauraro ku danna mana subscribing da alamar karo sanarwa don samun ingantattun shirye-shiryenmu akai-akai. Muna godiya da sake kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci. Kar ku manta da yi mana alamar liking da wato comment a ƙarƙashin wannan bidiyo namu mai albarka.